sha matsayi fadumar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki sha matsayi fadumar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki sha matsayi fadumar ma'aiki ya batula uwar iyaye gun matsayi kauni na kasanki Rabu dafan awon ga aiki mai samakar na karo da rauni Rabu sa a cikin halarar faɗi mana tura babu mai rike ni Ya ilahi ka ban basira da fahimta don isar ma'aiki Assalatu suma salamu alaika salatin da ba irinsa Rabbana karnin ka tsira ga wanda kai ka daga martabarsa alihi Rabbana asasu wa'anda su ne aka fadarsa su kadai ne abun nufinsa da kai Allah zuljalali sarki gaisuwa gun Imam Ali abin nema gun uba da kaka maganin mujirmai imamu kai ka iya kai kake iyaka duka mekinka ya fito ne daga mahaifa irin ta jaka kuma ba ni na ce hakan ba hadisi ne daga gurin ma'aiki haske bi ta ku ake yi taurari ne cikin mutane ya sahaban da ba irinsu a duk sahabbai bare hakan ne sannan a cikin alaye su ne wabuna ana shiri ne daga Allah Imam Hassan da Hussein ɗaya ne gurin ma'aiki uzuri in zani gidan shugaba ta baba nake shigowa Zainaba ce kofar shiga gidan Zahra har wajen fito